Kotu ta ƙi amincewa da buƙatar bada umarnin kama tsohon gwamnan Kano Ganduje. Kan batun zargin badakalar kuɗaɗe, kotu ta yi ƙememe ta ƙi aminta da buƙatar bada umarnin kama tsohon gwamnan Kano Ganduje. Babbar kotun jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Justice Amina Adamu Aliyu ta yanke hukuncin cewa ba za a bada umarnin kamo tsohon gwamnan Abdullahi Umar Ganduje ba a shari'ar da ake masa kan zargin badakalar kuɗaɗe. Mai shari'ar ta ce duba da yanayin halin da jihar ke ciki, yayin da wasu ka iya amfani da lamarin wajen tada zaune tsaye, a don haka kotun ta ƙi aminta da buƙatar sanyawa a kama Ganduje. Ko da yake dai mai shari'a ta ce wanda ake karar, wanda ta ce ta san an sadar da shi bayanin karar, amma ya ƙi bayyana gabanta, za a ci gaba da yi masa shari'a duk da baya kotun. Mai shari'ar ta kuma nuna ɓacin ranta ƙarara a fili kan yadda wanda ake ƙara suka gaza bayyana a gaban kotun. Sai dai lauyan wanda ake ƙara barista Nuraini Jimosan ya jaddada cewa kotun ba ta da hurumin ba da wani umarni har sai an saurari kokensa. Ana ƙarar Ganduje ne da matarsa da ƙarin wasu mutane kan zargin badakalar kuɗaɗe a zamanin gwamnatinsa dai a matsayin gwamnan Kano.